ta jihar Katsina ta yi nasara lokacin da ta kama waɗannan bayan Allah, ba ma kamar shi Lawal Izala. Akwai wani bidiyo wanda shi Lawal Izala ya fito a ciki inda yake zagin shugaban ƙasa, yana kunduma masa ashar da mai girma gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari akan cewa yana ta faɗan maganganu, yana zage-zage, kuma wannan shine dalilin da yasa aka gudanar da bincike, kuma Allah ya ba mu nasara da su wanda suka yi masa bidiyo suka yi sharing suka tura ta kafar yada labarai ta sadarwa ta zumunci cewa muna so mutane su sani cewa zagi ba ma na shugabanni ba, ko da wani ka zaga ƙarƙashin dokar ƙasa a penal code laifi ne, kuma duk wanda ya aikata wannan za a kama shi, kuma an tabbatar ya yi za a gurfanar da shi a gaban shari'a domin ya fuskanci laifin da ya aikata. Amma magana a bakin mai ita tafi daɗi. Ina so za mu tambayi shi Lawal Izala mu ji dalilin da yasa ya yi wannan. Malam Lawal, ya sunanka? Lawal Abdullahi. Ka kalli bidiyo. To ga ka a headquarter 'yan sanda, laifin mai kai? Zagin Buhari da Masari. Ya garin ya ka zage su? Gaskiya abin da yasa na je ƙauye inda bisashenmu suke, na zo na iske makiyayin an yanka shi an tafi da bisashen. Ina cikin wannan jirwayen na dawo, wannan bawan Allah ya tare ni yana cewa kai ya kaji gwamnatin tamu, na ce kai ni wannan abu fa ni na dawo daga rikiyarsu gaskiya. Kaji abin da na samu domin Allah, ni yanzu na ma da ni ma aka yi ma wannan to ba laifi. Kaga na samu matsala yanzu, ba da wata madafa wadda zan yi, kawai ka san ranar kure ba daidai, kawai na dinga daji. To gashi ka kukkunduma a shari'a ga shugaba Buhari, shine ya sace maka busashen? To shi kuma gwamna fa? Wallahi ba su suka yi wannan, rabon a yi ne kawai, rabon a yi. Malam, ya sunanka? Hajiji Abu. To me ya faru ga ka a headquarter 'yan sanda? Wallahi to sanadiyar dai Lawal Izala ya zagi ni, na yi bidiyo amma ba na yi ta bane da sunan da Buhari da Masari ne ci musu mutunci. To me yasa da ka ɗauke shi yana zagi ka ɗauke shi a bidiyo kuma har ka tura a kamar yada labarai ta sadarwa da zumunci? Ba ni na yi fastin ba, ni dai na san na yi bidiyo. Wane ne ya yi fastin? Wa'anda suka yi, ai ka san bidiyon aka yi ta, akwai wa'anda aka tura ma haka. Wani ya tura mai? Kai ka tura? Kai ka tura? Ni na tura. To amma dai ka san kamar da aka aza hoton shi, ba ni na aza ba gaskiya, saboda ni Facebook ma ban taɓa fastin batun da niki. To a me ka tura? Wani ka tura a waya? Saboda ai inda muke zanne akwai mutum ya kai 8 ma. To ka san cewa laifi ne a dokar da aka yi ta maganar laifuka na yanar gizo, cewa wani aikata laifi ka ɗauka a bidiyo ka tura, cewa laifi ne? Gaskiya ban taɓa sanin ba ni haka ba, amma na san laifi ne. Gaskiya ban taɓa sanin amma ni haka ba. To mu je wurin bawan Allah. An ce a bakin shagon ka aka yi? Ni ina cikin shago zaune, ina ta an sai da kati na haka. To sai na ji hayaniya ta yi yawa, sai na hito ina buɗe na hito, sai na ga tsakaninsu da shago na kai tazara 5. Zan ha tsallaka kwalbati, yana mai bidiyo yana ta zagara. Ya wannan ne kawai na sani gaskiya, na koma cikin shago da ta ji sani. Kuma da lamun gode.